Mr. G kai ne. Ki shiga zuciya yan mata, ki shiga zuciya, ki shiga zuciya yan mata, ki shiga zuciya ta. Ka shiga zuciya dan gayu, ka shiga zuciya, ka shiga zuciya dan gayu, ka shiga zuciya ta. Ki shiga zuciya ta, ban san lokaci ba. Yaushe zaki fita ba zan ma faɗa ba. Ke ce wacce na sa raina na tabbata. In ba ki kaina dukkanin su da har zuciyata. Ki san da cewa ke ce a rayuwata. Damuwa ta in same ka matsayin mijina, ni ya aure a cikin gida mu sha kauna. Da ni da kai duniya ta san har mun gana, baka komai na da sirri na, ka san da cewa kai ne zabi na masoyina. Kina sona Dama tintini na faɗa kai ne angona. biki nake so in zauna gimbiyana. Na baka kaina ka zamo sarkina. Ki tabbatar min da hakan. Na tabbata. Kuka zan yi duniya in har na rasa ki. Idan zan yi bacci kikan zo min a mafarki. Dukan taron mata idan kille ko zan ganki. Kilas na fake ce ke kika zam daidai da ni. Ne matimati suna kare lissafi na ɗauko ke ce.